Mu yi wani gasa mana Shehu. Muna jin ka. Ina dan magori. Gani. Duk wanda ya shawo kwana. A talle shi da mari. Ba habba ko surkinka ne. Amma Eh. kun san rashin imani na kuwa. Ni ka san Allah bana ganin girman wani a garin nan. Kowaye ne zuwa wallahi wanke shi da mari zan yi Allah. Kai, ko liman ne? Ai ba liman ba ko ladan ne. Ko sarkin garin nan ne ya zo yi. Sharara mar mari zan yi. A'a. Ina shehu na Allah. Ina jin ka. Me karambani? Na'am. Suna na kenan. Bari in gaya muku. Eh. Cikakken dan iska ne ni. Kai din ko? Nan da kake gani na. Akwai wata shekara da na shiga can garin Shagamu. Shagamu dai da na sani. Wani ba? Na ji tallan magani. Don gaya maka a wannan garin Shagamun nan tab garin ba wanda bai san da ba inda layin iskanci ne. Balle ma kuna wani inda ba kasa. Na ake gardaman kokuwa. Mu da muke ni da karambanin ba a ciki nake fa ni ba a ciki aka haifin. To yanzu wa zai fara? Wai zai fara? Kai. Ina kuke? In dai a layin iskanci ne ni uban ku ne. Ni zan fara. Allah kawo min surkinka. Wallahi surkinka kawai nake so in ga. To. Kan damo? Alƙawari. Yaro garami? A mai fa ne. Kuna ji ana cewa yallin ya mai? Tun safi bai ci abinci ba. To wannan ke. Garin nan yalli. Kware kuwa. Ka taba shi ba zuwa. To ni duba da gidan. Ni ne saurani. Za ku sha mamaki Allah. A'a ni ne zan ba ku mamaki ai karambani zan buga. Wallahi karambani zan buga. To ina Shehu. Amma dai ku ba ku da imani. Wannan kana maraya ne fa. To muka mari wani ma akan yalli. Balanta na kuma kai. Yanda kuka mamare tun da yanzu ka ne wallahi ko kamara wallahi tallahi ko kuma Allah wallahi sai Allah in ya mare ka sai kun Allah sa ya hankali zai fito. Allah sa ya hankali. Kai ka bar shi. In har abun da ba hukuru zan mai da shi. To Allah sa surkin ka fito. Wallahi kowaye ne fito yana mare shi. To You dey crazy, you know why? Hey, you come here. Come here. Yes, laugh.